Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da war haka. A ci gaba da kawo muku bayanai masu muhimmanci game da yadda za ku sarrafa ATM da kuma sauran al'amuranku na banki. A yau ina so in ɗan yi bayani ne akan yadda mutum zai je ya cire kuɗi ko kuma yi transfer ko kuma ya dai wani uzurinsa akan ATM machine ba tare da ya yi amfani da ATM card ba. Ɗan yatsansa kaɗai ake buƙata, ba wai katin ba. Kenan za ka iya amfani da ATM machine ba tare da ka ɗauki kati ba. Ka fita da shi ka ce wai za ka je ATM, ba ka buƙatar kati idan za ka ATM. Ɗan yatsanka kaɗai za ka yi amfani da shi kuma ya baka dama ka cire kuɗi. To yanzu dai a taƙaice gashi nan ina so duk wanda zai kalli wannan bidiyon ya tsaya ya kula sosai yadda na sarrafa shi wannan ATM ɗin har na yi wasu transaction, ma'ana ne wasu uzurrurruka na banki tare da su. To yanzu dai gashi nan zai fara aiki shi ATM ɗin. Gashi nan kawai kana zuwa abin da ka gani na danna ko? Yawwa, to kana dannawa zai kawo ka nan wajen. Gashi nan al'amura za ka iya withdraw, za ka iya checking balance, za ka iya transfer da sauransu. To gashi nan ya buɗe. Ga fingerprint banki can na taɓa, yawwa, to na taɓa gashi can cash withdraw a sama, ga check balance nan, ga transfer can. Sai ka zaɓa abin da za ka yi. To bari mu withdraw. Yawwa, to gashi nan na taɓa shi. Gashi nan shi please enter your own 11-digit phone number. Ba wai account number ake amfani da ita anan ba. Lambar wayarka da ka buɗe account ɗinka kake samun alert da ita kawai za ka dinga amfani da ita, ba lambar account ɗin ba. Yawwa gashi nan na sa, to na ce gashi nan proceed, gashi nan ya tafi. Gashi nan abin da ya ce, gashi nan please place your finger right index. Gashi nan na sa wancan yatsan nawa. Yawwa da shi ake amfani. Kula da yatsan sosai fa, amma sai ya sakan 5. In ya sakan 5 zai kawo ka nan wajen. To gashi nan enter the amount in multiple of 1000. Gashi nan za ka sa amount ɗin da kake so ka cire. Yawwa na sa na ce proceed. Amma idan ka sa gashi nan kuma ya nuna min babu kuɗi a mashin ɗin saboda matsala ce ta service ko kuma a'a mashin ɗin ba a sa masa kuɗi ba. To amma dai wannan shine tsarin da za ka bi ka cire kuɗi. Idan ka bi wancan tsarin da na biyu ka zai kawo ka nan. In dai har da kuɗi a mashin ɗin zai fito da kuɗi, zai baka kuɗi, za ka tafi uzurarkanka. To bari mu sake gwada wani abun kuma yanzu, ko transfer ko checking balance dai, domin dai ka tabbatar inda ake amfani da shi wannan fingerprint ɗin. To ka kalli inda na taɓa sosai dai. Nan za ka taɓa kai ma zai buɗe maka. Gashi nan mun taɓa ya buɗe. To ga fingerprint banking. Yawwa gashi nan mun taɓa shi. Gashi na ƙara dawo da mu baya inda muke so mu wala Allah mu cire kuɗi ko mu cikin masu bango balance ɗin mu. To gashi nan mun danna. A har kullum dai lambar waya ake tambayar mu, ba lambar account ba. Please enter 11-digit phone number. Gashi nan ina sa lambar wayata. Sannan kuma idan ka sa yatsanka ka tabbatar yayi sakan 5 zuwa sama. In yana balance har 6 ma ya kai. Yawwa to gashi nan na sa lambar waya. Gashi nan na danna shi. Yanzu zan ce proceed. Yawwa an saurari gashi nan. Yawwa ga yatsan nan na sa shi. Kun ga yatsan da na sa ko? Shi za ku dinga sawa kuma sai ku ce proceed. Yawwa to gashi nan Rabi'u Ibrahim Garba, your account balance. Gashi nan ga balance ɗin nan. Kun ga na duba balance ɗina kenan, service ɗin ya dawo kenan. To abin da ya sa ban cire kuɗin ba a can baya, to babu kuɗi ne a mashin ɗin. Mashin ɗin bai a sa masa kuɗi ba. To mun ga wannan balance ɗin gashi nan mun duba. Yawwa to gashi nan kuma yanzu za mu sake wani abun. Ga fingerprint banking. Shi za mu dinga danna fingerprint banking tunda shi muka zo ba mu da ita a hannunmu. Gashi nan to ga zaɓi na, to ga transfer na. Bari in ɗan gwada yin transfer to. Yawwa bari in gwada yin transfer duk da fingerprint ɗin. In kun lura ban zo da kati ba, ba a buƙatar kati. Wannan yatsun da zan sa yanzu shi kaɗai ake buƙata. Yawwa to gashi na sa shi sakan 5 ake so yi zuwa sama, kada ya ƙasa da sakan 5. In ya ƙasa da sakan 5 ba zai buɗe maka ba. Yawwa to in sai ka ce proceed. To gashi na third party transfer. Zan tura ma wani kuɗi. Gashi nan GT Bank, Other Bank, sai ka zaɓa wani bankin. To ni wani bankin zan turawa. Yawwa to gashi nan Access Bank. Yawwa duk kun ga dai inda nake yi. To haka kai ma za ka gudanar da al'amuranka da ATM machine ba tare da ka yi amfani da kati a hannunka ba. Kenan ko ATM ɗinka ya faɗi, ba ka da wani matsala ka je cikin banki ka ce wai a baka withdrawal slip ka cire don ka cire kuɗi. A'a, da yatsanka za ka je ATM ka yi amfani da shi. To gashi nan na sa
ina so in yi transfer haka don ku tabbatar dai wannan al'amura suna tafiya. Gashi nan you are transferring funds to Yadda. Gashi nan to ka dinga kula sosai saboda gudun matsala. Tabbatar ga suna nan wanda zan turawa kuɗin. Yawwa gashi nan confirm transfer to gashi nan ina confirming. Sai ka tabbatar sunan daidai ne kada ka turawa wani kuɗi wanda ba shi ake so a turawa ba. Gashi nan suna tafiya dai. Gashi nan yana tafiya. Wannan harka tana da daɗin sha'ani, tana kuma da sauƙi. Abin da ya kamata kenan mutane su dinga yi ba tare da takurawa kai sai an yi amfani da ATM ba. Kuma shi kansa ATM ɗinka yawo da shi ma ka kula sosai. Successfully transferred to Rabiu Garba gashin to sun tafi kuɗin. Sun tafi. Wannan shi ne tsarin da ya kamata mutane su dinga bi yanzu. Suna amfani da yatsansu ko da yawo da ATM ɗinsu. Yanzu ma ya kasance hatsari ne saboda yanayin tsaro da ake ciki. Amma wannan fingerprint ɗin ya biya buƙata. Yawwa to gashi nan kuma na ƙara buɗe shi da fingerprint ɗin nawa. Balance. To gashi nan. Kun ga duk lambar waya da nake samun alert da ita da yin amfani da ta nan. To kuma haka za ku dinga yi. To ka gani kafin ka ce proceed za ka sa yatsan naka. Sakin 5 zai yi sai ka ɗauke shi sai ka danna proceed. Yawwa. To gashi nan. Gashi nan ya ƙara buɗe balance ɗin gashi nan. Idan kuma kana so ka yi wani transaction ɗin daban sai ka ƙara another transaction. Idan ba ka so end, yawwa gashi na danna end ya ce min thank you. Sai da ba na buƙatar wani abu kuma da sauransu. Kuma yi tsarin da muka bi muka gudanar da shi wannan al'amari namu. To jama'a yanzu sai kuma gaba za mu kawo muku wani abu na daban da zai taimaka saboda mutane su samu sauƙin harka da bankunansu da ko kuma amfani da ATM ɗin. Yanzu kuma ina so kafin ku ainihin gama kallon wannan bidiyo, idan wannan shine kallon bidiyon ka na farko a wannan channel ɗin namu sai ka danna mana subscribe. Idan kuma a baya ka danna mana subscribe to ba a buƙatar ka ƙara tun da shi dama sau ɗaya ake yin shi. Sai ka yi mana sharing, ka danna like. Za ka dinga samun saƙonninmu kuma za mu ci gaba da kawo muku abin da zai amfane ku. Mun gode.